Abinda ake nufi da niyya ita ce zuciya ya kudurta, zuciya ta kudurta cewa za ta yi wani aiki na ibada saboda kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ta fashe shari'a ta yi nufin za ka aikata wata ibada don ka kusanci Allah, wanda shi ake nufi da niyya. Saboda haka duk fassaran da malamai suka yi magabata babu wanda ya ce ana furta niyya da harshe, don haka mahallin niyya zuciya ne, mahallin niyya zuciya ne, wanda shi ne abin da galibin malamai suke magana a kai. Sai ka duba Ikafatul Ahkam littafi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mujallad na farko shafi na 36 da Asma al-Matalib kitab al-Arbab fi sharh Mawdu'at al-Adab. Bisa ga wannan dalili malamai suke cewa at-tawakkulu binniyati naqsun fil aqli wa jin, idan mutum ya furta niyya da harshensa, to yana da nakasa wuri biyu: na ɗaya yana da nakasar hankali, na biyu yana da nakasar aqli. Idan ya furta niyya, hujuma da yin kaluba bayanin Ibn Taymiyyah cikin Al-Fatawa Kubra mujallad na farko shafi na 214, saboda harshe ba shi da alaka da niyya, niyya a zuciya take, haka himma a zuciya take. Illa dai malamai sun bambanta tsakanin su, saboda kowanne da bayanin da shari'a ta yi masa. Kamar misali hadisin nan na Abdullah bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya himmanci aikata wani abu mai kyau, to akwai bukatar ka san me ake nufi da himma, ba a ce niyya ba. Kaga bambancin su shi ne ka yi azama, ka kudurta a zuciyarka, ka hukunta, ka tabbatar ma zuciyarka za ka yi wannan abu, amma ba ka fara ba, wannan shi ne himma, ka gama. To amma idan ka fara ba shi ne niyya, don haka aikin duka a zuciya yake, babu aikin harshe. Furta niyya, malamai suna cewa naƙasar addini ne kuma naƙasar hankali. Ta fashin addini Ibn Taymiyyah ya ce fali'annahu bid'a, saboda furta niyya ɗin bid'a ne, ka furta niyya bid'a ne, babu shi a addini. Duk wanda ya aikata bid'a ko yana da naƙasar addini. Ta tashin hankali ba, ya ake cewa mutumin da ya furta niyya yana da naƙasar ta tashin hankali? Sai ya ba da misali, shi fali'annahu bimanzilati man yuridu an ya'kula ta'ama, kamar kai ne aka kawo maka abinci za ka ci, lokacin da aka kawo abincin fatakuli sai ka ce nawaitu biwadi yadi hadha al-ina'i, na kulla niyya idan na saka hannuna a cikin abincin nan, anni uridu, in dai na saka hannu to ina nufin an akhudha minhu luqma, zan ɗebo luma fa aba'uha, in saka wannan luma fi fami a bakina, fa amdabuha, sai in kauna, summa ablaguha, sannan in haɗi, fa ashli ashba'a, don me, don in goshi. Sai duk wanda ka ga yana wannan ai za ka ɗauka ka ɓaɓe ne ko? Shi ne yake misalan fa'ilin da biya ko, to wallahi yana daidai da mutumin da zai zo sallah, liman ya kusan yi ruku'u shi yana nan hannuwansa a rage, yana cewa nawaitu inna ina kulla niyya an usalli faridatu, zan yi sallan farilla, hadhihi salatan makruda, ita wannan sallah da dama aka farlanta alayya, an farlanta ne hadiran lokaci na yanzu ba wai ranar ko bane. Kaga Allah yake gaya wa arba'a raka'atin, zan yi raka'a hudu fi jama'ati, kuma sallan nan ba ni kadai zan yi ba, a jam'i ne, ada'a lillahi ta'ala, saboda in yi sallan nan na kan lokaci ga Allah ba wai ne ranar ba. Sannan magana yadda ka ji ina yi karantawa ba ni na tsara ba. Ka duba Al-Fatawa Al-Kubra mujallad na farko shafi 216. فهذا كله خمس وجهل. يقول وانا بما تعيب وكاني في مجالي ليه دليل؟ لأن النية بلاغ العلم، لأن النية بلاغ العلم. أبين لأكين جدلية شيني مقرر سني، مقرر سني كارغا كاسنغا أبين لذاك يوم شيني نية. فمتى علم العبد ما يفعله؟ دكا إذن دباوة يسن أبين لذي
kana kan nawa ya zama niyya ka san abin da zaka yi ka zama niyya saboda haka idan aka tashi aka tsaya sallah an yi iqama za a yi sallar isha'i ka tashi ka tsaya a san ka zama niyya azama kenan kai yunkuri ya hada da aiki magana ta kai wannan shine niyya falai tasawwa ma'a wujudin ilmi bil aqli an yaf'ala bil niyya bai taba yuwa mutum yayin aiki sannan a ce babu niyya tare da shi ba zai yuwa wala yumkin ma'a adamil ilmi an tahassula niyyatan idan babu sanin abinda mutum yayi to babu niyya saboda haka da niyya da ilmi a hada suke ka san abinda za ka yi ka tabbatar ga abinda za ka yi wannan shine niyya yace wa qad tafaqqa al a'imma malamai sun daidaitu ala anna al-jahr bil niyyah wa takrirha laysa min shuru'i mutum ya fayyace da niyya da bakin sa ya maimaita kalmar niyya da bakin sa ba a taba shari'a ta shi ba bal man ikada zalika fa innahu yambaghi lahu an yu'addab yana cewa idan ma mutum ya saba da haka akwai bukatar a rasa ladabi saboda ya shigar da jini wanda ba babu shi babu da jini babu da jini sai na cewa idan umma su gura su kawo ya ma su tsada da shi saboda ka daga murya kana fatin abin da babu shi a sunna Allah ya kawo gani.